Assalamu alaikum everyone, Maatopup ke magana. Yau insha Allahu zai maku bayanin yadda na fara wannan harkar technology. So back then in 2018 na fara da buɗe wannan blog site ɗin inda na je wordpress.com na je na samu domain antimaryam.wordpress.com na je na buɗe na fara posting. Kamar yadda kuke gani abin babu tsari ga ƙaton logo a gefe sannan ga rubutu duka dai da sauransu. Kamar yadda kuke gani ga admin ɗin nan. So daga nan sai na moving cikin ikon Allah ina ta koyo tun da rana nakan kalli videos at least 10. Ina kallon at least 10 videos kuma ina duba blog post. So daga nan sai na moving na koma blogspot. So a nan ne na fara ba domain har na zo na siya domain ɗin. Lokacin ma da na siya domain ɗin ban ma san sai an yi hosting ba. Kawai a tunanina tunda na siya domain kawai zan ga website a cikin saman internet. Na siya domain na je na yi ta searching a internet ban ga komai ba sai da na je na yi magana da spot ɗinsu sannan suke man bayani gashi sai na yi hosting bayan ma na yi hosting sai na yi design. So daga nan ne sai na shiga koyon yanda zan yi design ɗin website har na iya cikin ikon Allah na yi. Daga nan kuma cikin ikon Allah sai na yi moving site ɗin zuwa WordPress. A wancan WordPress ɗin wanda ake installing su plugins da sauransu. Na yi moving site ɗin na je na fara yi na ci gaba ina rubuta articles ina ta neman Google su ma approving AdSense ba su mani ba wanda har na taɓa rubuta articles guda kusan 30 na zo na goge su na sake rubuta wasu duk don ina son ai ma approving app amma AdSense ba a yi mani ba. So a wannan tafiyan ne ina ta koyo cikin ikon Allah sai na tsallaka ɓangaren da zan nemi AdMob aka yi min approving bayan ban iya haɗa application ba. Bayan an mani approving a nan ne kuma na je na koyi yadda ake haɗa application ɗin sannan na je na buɗe console har na fara uploading applications aka yi min approving cikin ikon Allah na fara da shi. Wanda daga baya kuma sai Google AdMob suka zo suka datse ni. Cikin ikon Allah na ta koyo har na zo gashi na je na fara neman plugin wanda tunda na iya haɗa website da WordPress na samu plugin wanda zan haɗa V2 website. So bayan na haɗa V2 website ɗin da plugin ɗin cikin ikon Allah a lokacin na fara YouTube channel mutanen YouTube ɗina sun fara yarda da ni sun je sun yi register. So kuma kwatsam sai na samu haka sai ya zo sai ya hacking wannan V2 website ɗin. So cikin nan wannan ɗin tsukin gashi har kuɗina sun kusa ƙarewa ga mutane sun yi trusting ɗina sun yi register sun sanya. Cikin wannan ɗan tsukin ne cikin ikon Allah ina ta koyo da wannan experience da nake da shi na kullum ina koyo. So sai na je har Allah ya haɗa da wannan company wanda nake amfani da shi yanzu har nake ɗaya daga cikin developers ɗinsu. A wannan channel mai albarka zan riƙa koya mana wannan abubuwan da na koya a internet da kuma experience ɗin da na samu a cikin harkar technology. Kar ku manta ku yi liking ku yi subscribing insha Allah za mu riƙa aza videos ɗaya bayan ɗaya Monday and Fridays insha Allah. Na gode.